Assalamu alaikum, barkan mu sati kasancewa a cikin wannan channel mai albarka. Insha Allah yau za mu nuna muku ne yanda mutum zai je zai yi mining na cryptocurrency. So in idan aka ce mining ana nufin kamar yadda zaka je ka samu coins na cryptocurrency ba tare da ka siya ba kuma ka zo ka fitar da shi ka je ka siyar kuma ka rike kuɗinka. So in akwai mutane da dama wanda suna samun miliyoyin kuɗaɗe ta hanyar mining, wanda shi mining ba wai siya ake ba. Yanzu misali kamar wanda suke zuwa wanda suke haƙo kalan gold zaka da diamond da dai sauransu, su kun ga su wayannan ba siya suke ba, suna zuwa ne just su nemo su haƙo sannan kuma yanzu suka samu zo siyar. So shi ma wannan harkar mining kamar haka take, amma shi ba haƙowa zaka je kai ba, kawai mining ɗin shi ne zaka je kai. Idan ka je kai mining ɗin shi idan ya ɗan taru sai ka fitar da kayan ka je ka sayar a kasuwa kuma ka rage kuɗinka tamkar ma a ce ma ka je ka siya ne. So yan kuma zan yi amfani da wannan dama domin na ƙara jawo hankalin yan wana. Amma ku zo ku shiga harkar cryptocurrency domin nan yan arewa mutane da yawa ba kowa ne yake zuwa zai shiga harkar cryptocurrency. Komai ya kace mutum wannan kasuwanci ne wanda ake online, ake yin shi online, kowa yana ɗauka scam ne. Kuma gaskiya yanzu a magana gaskiya ba wai komai mane ake scam. Hasali ma harkar cryptocurrency gaskiya babu scam idan ba wai kai mane ka je ka fada hannun yan damfara. Kuma shi harkar cryptocurrency ba wanda aka tura ma kuɗin ka ba, abu ne zaka siya kuma idan ka siye shi kuma da zaran abin ya tashi ka ci riba sai ka siyar da karke kuɗin ka. So shi wannan yanzu wanda mu je muna muku yanzu mining din shi ne za a je ai wani website ne wanda za a je ai mining din bitcoin. Idan ka je kai mining din bitcoin din idan ka dan tara shi sai ka je ka siyar da kayan ka tamkar a ce ka je ka siya ne a cikin kasuwanni kalan su Roku ka su Luno su da sauran duk wasu kasuwanni. To idan ka tara sai ka je ka tura shi wancan kasuwan ka je ka siyar da kayan ka, kuma wannan website din legit ne, ana samun kuɗi a cikin shi. So ba tare da ɓata muku lokaci ba, bara mu je kai tsaye ga mu. Amma dan uwa idan kuna son kallon wannan bidiyon da muka kawo muku na mining na crypto, idan kuna so kuma na comment a ƙasan comment section, sannan kuma bayan kuma na comment sai kuma na like wannan bidiyon. To idan muka ga haka in Allah ya yarda mu kokari mu yanka muku bidiyo wanda kuma mutum zai dinga samun coins kyauta ba tare da ya siya ba, kuma mutum ya je ya siyar. Sakamakon wanda muke kawo muku mu muna muku hanyar da mutum zai yi kasuwancin shi ne ba tare da ya jira komai na kyauta ba. Idan ka yi kasuwancin ka je ka siyar da abinka. So wannan shi ya ka nemo ne na mining. Idan ka yi mining ka je ka samu kamar dai wanda suke a gold na muku misali, in suka samu wazo sai da abin shi, to shi ma wannan kamar haka yake. So yanzu ba tare da na bata muku lokaci ba, bayan je kai tsaye kenan. So yanzu gashi na bude fuskan wayata kamar yadda kuke gani. So link din wannan website din zamu ije muku shi a kasan description. Idan ka duba kasan description za ku samu wannan link din, so zai ku danna shi in Allah zai kai ku cikin wannan website din. So mu yanzu link din yana nan cikin Telegram ne. Link din yana cikin Telegram. Zamu je mu shiga cikin Telegram sai mu dauko link din mu. Kuma kuna ku yana kasan description. So gashi nan mun danna. So ga kuma ga link din mun nan gashi nan ma an rubuta Excel mining. So ga link din nan, so wannan zamu ije muku shi a kasan description. So ko zamu danna kan Excel mining din nan. So gashi nan kun ga ya bude mana gashi nan Excel mining. So zamu dan jira kadan. So gashi nan ya bude mana gashi nan ya ce start mining now. So ko idan kana so kai mining yanzu sai ka danna get started. So amma kafin nan mun bara mu dan fara nan accept din nan kasan nan ne ko gani mun dan nuna muku wasu bayanai akan wannan website din. Kun ga wannan website din babban website ne na cryptocurrency. Gashi nan kuna ganin bitcoin mining, gashi nan kuna gani. Idan kana so zaka iya shiga zaka dudduba, babban site ne wanda ake samun kuɗaɗe masu yawa ta hanyar coins ba tare ka sai coins ba. Zaka yi business ɗinka, zaka je ka yi mining kuma ka je ka siyar. So akwai mutane da yawa wanda suke samun miliyoyin kuɗaɗe ta hanyar mining. Kai dai ko idan baka sani mane za ka kaman ba a samu. So insha Allah zamu dinga kawo muku hanyoyi sosai wanda ake mining na cryptocurrency ba ma bitcoin kadai ba. So gashi nan mun nuna muku. So kai tsaye nan zaka zo ka danna get started. So gashi nan kamar yadda kuke gani gashi nan Excel mining. So gashi nan zabi na farko za ku ga an sa username. So wajen username din nan zaka zaba sunanka ne wanda kake so zaka yi amfani da shi, sunanka wanda kake so zaka yi amfani da shi a cikin site din, ba wai full name ɗinka ba username. Amma username din sun ce daga kan 16 ne, so ka tabbatar da username din ya kai 16. So amma ka dan hada da letter ne da kuma numbers. So idan ka hada yanzu misali gashi nan namu za mu sa gashi nan mun sa Abdullahi 889. Kun ga misali kamar haka kenan. So nan sai ka sa your email, sai ka sa email ɗinka wanda kake so ka yi amfani da shi. So gashi nan mun sa email ɗinmu. So nan sai ka zo ka sa passport. So passport zaka zaɓi wani passport kake so. So ka dai muna ƙara ba mai yan shawara idan zaka sa passport a sauran abubuwan da kake so ka dinga sa passport wanda ake cewa strong passport. Ga strong passport nan gashi nan zamu ije muku example gashi na gaban screen. To kamar wannan wanda kuke gani shine strong passport. So mu yanzu bara mu sa nan. So mu yanzu gashi nan muna sa nan. So gashi nan mun sa password din mu sai mu ƙara confirm. So kai ma zaka sa naka ne sai ka ƙara confirm.
so mu yanzu ba za mu tsaya wani sa strong password ba domin muna buku bidiyo ne ko za mu sa number ne kawai. So sai gashi nan zabi na kasa gashi nan sun ce a sa pin, so za ka sa pin kamar yadda kuka sani ko banki ne zaka transfer kuɗi to dole sai da pin. To shi wannan cikin site din idan zaka cire coins ɗinka dole sai da pin, so kawai zaka danna nan sai ka sa nambobi guda 6 wanda kake so sai ka ƙara confirm. So gashi nan mun sa sai ka danna nan select your country, so sai ka zaɓo wacce ƙasa kake. Mu yanzu tunda muna Najeriya ne kai tsaye za mu je inda N take, so kai ma zaka duba duk ƙasar da kake sai ka zo na I'm human din nan, so mun ya tabbatar kai mutum ne, so sai ka danna shi zai wuna baka option sai ka bi option din da ya ce ma. So gashi nan ya mana alamar mota ya ce mai selecting din mota, so kai zaka duba me ya ce mana, idan jirgi ne ko jirgi ruwa sai ka duba sai ya ce amma mu yanzu mota ya ce mana. So gashi nan mun danna zai ƙara ba mu dama wata mota, gashi nan ya ce mu ƙara mai selecting din mota. So sorry mun dan fita daga wajen, so inda mai selecting din mota, so sai ƙara yin selecting din mota. A dai shi nan kuna gani kai zaka duba abin da ya ce ma ne, ba wai lalle mota kawai yake cewa ba. So gashi na ƙara mana ƙara yi domin ya tabbatar wannan kai ba robot ma ne, ya tabbatar da mutum yake aiki ba da robot ba. So gashi ne na nuno mana in Allah da yanzu zai yi sunan wajen. Yanzu kuma gashi ya ƙara cewa mai selecting din keke to bicycle kenan. Gashi na kun ga ya mana makin, so kai tsaye da zaran ya gama mana sai ka zo ka danna sign up. So zaran ka danna sign up yanzu gashi nan ya riga ya mana register, so yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani ya riga ya mana register. So zai ce ka je ka duba cikin email ɗinka akwai sakon da zai tura maka, gashi nan seconds na tafiya. So kai tsaye da ka fita daga cikin nan sai ka je cikin email ɗinka na waya ka zaga sun tura ma test yanda za ka ƙara sauran activation ɗinka. So mu yanzu kai tsaye bara mu je cikin email ɗin mu. Kama duk email din da ka sa wajen yin register, so kai sai email din da ka je ka shiga. So gashi nan mun shigo cikin email din mu kamar yadda kuke gani, gashi nan Excel mining. So gashi nan activate account, so kai sai kana danna nan activate din nan zai mai da kai can cikin site ɗinka. Amma mu mun riga mun yi kawai da mun zo ne saboda mu nuna muku, ba zai yi mutum a waya ya account bi a waya ɗaya mane, so kawai zaka danna zai shigar da kai can cikin site ɗin. So mu yanzu bara mu kuma cikin site ɗin mu sai mu nuna muku mun danna. So za mu koma za mu ɗanyi refresh in shi, so gashi nan sai kuma mu danna login tunda mu yanzu mun riga mun yi register, so sai mu sa account mu wanda muka yi register. So gashi nan kun ga successful, mun riga mun yi activation in shi, so za mu ɗan jira kaɗan ya kuma mayar da mu cikin site ɗin mu. So kun ga gashi nan kun ga mu yanzu sauran awa 8. Shi wannan website din kawai ba wani abu zaka dinga yi ba. Misali a ce yanzu ka shiga duk bayan 24 hours ne za su dinga baka 00.15 bitcoin 00.15. So minimum din cirewa a cikin nan idan ka danna withdraw za ga shi nan 00.1 shine minimum din cirewa, sai ka zara 00.1 sannan da zaran ka danna sai ka zo ka danna withdraw sai ka cire abinka. Amma yanzu nan mu ba mu tara ba, so gashi nan kuna ganin gashi nan time yana tafiya yanzu sauran awa 8 da minti 9. To yanda zaran awa 8 da minti 9 nan ya su ƙara mana coins, to aka kullun suna ƙara mana, muna tara bitcoin kullun suna ƙara mana. Da zaran ran da muka tara wannan a sati ɗaya ma zaka iya tara ko a kwana 3 00.1 nan zaran ka tara shi sai kai transfer kayan ka zuwa cikin wallet ɗinka da kake da shi. So yanda kuma zaka cire kuɗin ka idan ka tara cikin site ɗin mu kun ga ga wanda suka ba mu jiya nan 00.15. So yanda zaran awa 8 nan ta ƙara su kuma ƙara mana zai zama 30. Gobe ma haka jiyo ma ka tura, zaran mun tara sai mu je mu cash out ɗin kayan mu cire shi. So yanzu idan kana so zaka cire kai tsaye zaka zo nan inda aka danna withdraw, so zaka danna withdraw sai ka danna click A, so zai shigar da kai inda zaka withdraw ɗin kayan ka. So yanzu gashi nan za mu ɗan jira ya buɗe mana. Dan ya hakuri yau bidiyon ya ɗan yi tsawo saboda mu buku bayanin yadda kowa zai fahimta, so muna ƙara ba ku hakuri. Kun ga gashi nan yanzu gashi nan ya kawo mu cikin site din mu. Kun ga nan gashi nan profile information, gashi nan edit profile information, so sai nan ga zabi na uku inda aka rubuta withdraw wallet. Kun gani, so kun ga coins nan ga bitcoin, ethereum, ga coins nan kala kala, litecoin, dash wallet. So dai ga coins nan, so ko sai ka danna withdraw to wallet. To idan ka danna withdraw to wallet zaka je can wallet ɗinka wanda zaka tura bitcoin din. Misali yanzu nan zaka je can wallet ɗinka zaka tura wannan bitcoin din
idan roko ne, idan waje dai wata kasuwa wanda zaka sai da shi. So zaran ka danna aka zo zaka danna nan, so zaran ka danna zai shigar da kai inda zaka sa wallet address ɗinka. Da zaran ka sa so ko zaka sa amount na nawa zaka cire, idan ka sa amount sai ka sa pin. So da zaran ka gama sa wannan kawai direct kuɗin ka zai shiga cikin wallet ɗinka. So wannan shi ne takaitaccen bayanin da